kai gaskiya mutum da kin kuɗin ku ya rika da mu ya kama da mu wai kai baka tunda ba kuɗin nan ba naira kowa ya shigo saboda san zuciya kowa sai dai ya shigo sai shayi sai fita sai dafa mai indomi sai fita to ku da kowa zo na me zan baku ne to mun me zaka ba mu babu da ko sisi muna tunan wannan Allah ya kawo isai muna shikenan wannan ba wanda ne kai ba to assalamu alaikum Allah sana Allah ya kai ya kai Muhammadu Shura Musa bai kai welcome ya garin wallahi a ce abokai na duk kuna nan masu zuwa muna nan tun ya kai ne baka zuwa da dai da zuwa na ka sai wata doguwar hamma kake sai ya labari an kuriya bane to ina ma kare tun da gan mu haka a ha bane kai ma kai da kasan ko ai haka ba kowa kamar ka san haka suke so kai a gani kawai kai ma da akwai amma ni iya MT zaka bani mun indomi biyu komai ba nan ba ci kuɗin mai wallahi ina wannan abu da lafiya fa gaskiya maka ne cin tsiya ne wallahi wannan nan aka mun ni na ruwanka zu nawa ne kudin na kai da naira 50 su kuma 250 to ai ban ma shari'a ba ko canji na naira 50 na yafe ma kai haka muka da kai wallahi ko naira ɗaya ban biya wallahi